Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabon shirinmu na gaba da zarar mun ɗaura. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nazir Ahmad Sarkin Waka ya gabatar da shugaban ƙasa ɗan takarar jam'iyyar PDP wato Alhaji Atiku Abubakar da sabuwar waƙar shi wadda aka yi lakabi da APC sai mun bata wuta kamar yadda za ku gani a cikin bidiyo da ke nan gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. tafiyar sai an fidda uwa ƙasar nan sai an sake zama APC sai mun ba ta wuta kuma sai ma kai ta kusan nan ga amsar maganar Atiku shi ne zai gyara ƙasa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabon shirinmu na gaba da zarar mun ɗaura.